أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis 12 ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 1 ga watan 1 miladiya ta 2026 majalisinmu na karatun littafin suwar min hayatis sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha insha Allah ta'ala zamu tashi sabon sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Yazid bin Abi Sufyan Yazid dan Abi Sufyan ayan Abi Sufyan da suka musulunta akwai Yazidu shine karamin su akwai Ramla binti Abi Sufyan akwai Muawiyah bin Abi Sufyan duka sun musulunta daga ƙarshe ne shi mahaifin yazo ya musulunta Abul Fathi da baban ya musulunta wannan shi ma yaron yazo ya musulunta to sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne duk da yana cikin sahabbai da suke da ƙananan shekaru kamar sa Abdullahi dan Umar Abdullahi dan Amr ibn al-As Abdullahi dan Abbas Abdullahi dan Mas'udu sahabbai da suke da ƙananan shekaru to shi ma yana cikin su kana Yazidu afdala bani Abi Sufyan take shine Yazidu a duk ƴaƴan Abi Sufyan ba wanda ya kai shi falala wa kana yuqalu lahu Yazidul Khair kuma ana ce mishi ma Yazidun alkhairi saboda yin alkhairi da yake da shi wannan ana magana kafin a Muawiya ya musulunta kafin Ramla ta haifa Annabi ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ga ba zai taba yiwuwa a ce Ramla tana tare da Maiki sallallahu alaihi wasallam mataki ummul mu'minin kuma a ce ga wani ya fita alkhairi ba zai taba yiwuwa mun jin ba sannan kaga shi kuma a Muawiya yana daga cikin kutabul wahayi yana daga cikin wanda suke rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi wannan ma yasa Abu Sufyan kanshi ya daure bisa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke masa yace mutumin nan ina ta fada da shi ba dare ba rana yata ta musulunta ya aure ta dana ya musulunta ya bashi sakatare ina nan a gefe guda ta fada da shi wani rashin hankali ne wannan da aka zo amul fat sai dabara ya je tar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen garin Makka yace ya ma'aikin Allah dama na yanke shawara zan shiga addinin ka amma ni mutum ne wanda ina dan son mulki da dan son a dan daukaka ni to ya mazala tunda yanzu an samu wata dama Musa tunda an samu wata dama mazala dan daga mun kafa mazala sai yasa ayi shela dukkan mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira shi ke da bukatar shi ta biya kawai a ce wanda ya shiga gidan shi ya tsira dukkan wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira da lokacin da baban ya musulunta shi ma wannan yaron sai ya musulunta hada fatan mali ce wannan saurayin min arfa'i fityani quraish nasaban yana daga cikin samarin qurayshawa da suke da nasaba mai tsada kwarai da gaske wa azzihim umman wa aban kuma yana daga cikin samarin larabawa da suke da iyaye masu daraja ta bangaren mahaifi da mahaifiya wa garazihim hijan kuma yana daga cikin mutanen da suke da yalwar hankali da cikar hankali gashi dai matashi ne saurayi ne amma kuma yana da cikar hankali yana da dattaku kwarai da gaske a babin hankalinsa wa akmalihim fadlan kuma yana daga cikin samari da suke da falala cikakkiya cikin larabawa akwai mutum da za a gashi bai da yawan shekaru amma ubangiji ya masa yalwar hankali da hangen nesa da tunani da dattaku shi ba tsoho ba amma kuma yana da tijantaka tare da shi to Yazidu yana da wannan duk da gashi matashi ne saurayi mimma ja'ala qaumahu yulaqibunahu bi Yazid al-khair wanda wannan yasa mutanen shi Qurayshawa a garin Makka suke mishi take da Yazidun al-khairi Yazidul khair din da an sai shi na Yazidul khair na saboda yawan alkhairan da yake da shi
wa qad kana yazid al-khairi mala yace shi yazid al-khairi ya kasance au yazid ibn abi sufyan ko kace yazid dan abi sufyan ya kasance yawma bu'ithar rasulu sallallahu alaihi wasallam shabban lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta a wani lokacin ya kasance saurayi ne fi muktabal umri yana daga cikin farkon shekarun shi na samartaka. Muktabal shine zama kana farkon shekarunka na umur shine farkon shekarunka na samartaka, kamar ka ci na ɗan shekara su 20 da kaga a lokacin akwai zafin kai, akwai rawan kai, akwai jiji da kai na balaga ina ganin kai na daidai yake da kowa, da aka yana kan wannan matakin, da aka ba wanda zai taka su. Baban shi kuma kaga shine sarkin garin Makka, amma duk da malaman tarihi suna ce Abu Sufyan sarkin jikana yi ne, kenan sarki ne babu fada, din da za a yi zama za su dara naduwa ne a zauna, kuma sannan sarki ne na aiki ma, in za a tafi ƙasar Siriya siyayya, Sham, Ethiopia, to sai a haɗa mai dukiyar mutane ya je ya siyo musu kaya ya kawo musu ya zura ba kowa kayan shi, wanda fa ita ce sarauta, kaga ya zama sarkin jikana yi ka. To da haka wa kana jadiran bi aqlihi, kuma ya kasance mala yace wa kana jadiran bi aqlihi rajih, ya cancanci haka da wannan hankalin nasa mai yalwa, wa nazarihi thaqib, da kuma hangensa wanda yake tabbatacce, an yaqudahu ila islam, ya zama wannan hankalin da wannan hangen nesan nashi ya zama ya masa jagora zuwa ga musulunta, wa yurshiduhu ilaihi, kuma hankalin ya nusantar da shi zuwa ga addinin musulunci. In dai mutum lafiyayyen hankali ke da, ba hankali jirkitacce ba, ya za a yi a ce da kaina zan tashi in je in bakin gulbin ɗebo laka, in zo in kwaɓa ta, in yi dandamali in tsaida in dandamali farko na yin dakali, can daga bayan bari ya bushe, in zo in fara gina kafafu, in gina kafa in bari ta bushe, in zo in fara gina kwankwaso in bari ya bushe, in gina ciki in bari ya bushe, in gina hannaye da gangan jiki in bari ya bushe, in yi hannaye in yi kai in bari ya bushe, can kuma zuwan tsaya in ce ya Allah na kai ka halicce ni, kai kake bani abinci, kai kake bani abin sha, iyana ka halicce su. In mutum mai hankali zai yi wannan abin kuwa? Da aka shi yasa ma da yake cewa hankalinsa ya kai a ce dama tun zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta ya nusantar da shi zuwa ga karɓa addinin musulunci. In kaga mutum bai musulunci ba yana bautar wani abu daban, to ko dai takabburan girman kai, ko kuma inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtaduna, ko kuma dai dan wani abin duniya da yake samu. Yanzu kaman Yahudu Nasara ba abin da ya hana su musulunta illa, musamman ma batsarika, musamman ma fadan, ba abin da ya hana su musulunta illa abin da suke samu. Wanda kaga lokacin da manzo Allah ya zo abin da suka faɗa kenan, suka ce ya Muhammad mu fa muna faɗa da addinin ka, ba wai kai ne annabin gaskiya. Matsalar mu shine in yanzu muka musulunta wannan turn over da yake zuwa da kuɗin bai ko kaga za a yi da shi, kaga za a wayi gari kai ne jagora, mu mabiya ne, da haka ba mu da wata daraja, ba mu da wata kima, kuɗin da muke samu na shiga ba za mu samu, wanne yasa ko ba za mu musulunta ba. Amma ba da haka mun san kai ne annabin gaskiya. To malai yace hankalin shi ya kai nusantar da shi zuwa ga addinin musulunci. Kama Aisha da uktahu, kamar yadda hankalin mahaifiyarsa, hankalin yar uwarsa kai, hankalin yar uwarsa ya nusantar da ita zuwa ga addinin musulunci. Ummul mu'minina, uwar mu'minai, Ramla binta Abi Sufyan, kaga ta musulunta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Shi yasa malamai suke cewa auren Annabi gaba daya dukka da yayi, babu wani aure da manzon Allah yayi wanda yayi ne dan sha'awa, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi auren ne dan addini. Yanzu kaga ita Ramla binta Abi Sufyan da yake babanta ne sarkin Makka, idan aka yi sa'a aka jawo babanta ya musulunta, mutane da yawa za su biyo shi. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi da Ramla ta musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta, saboda a ja hankalin babanta ya musulunta dan tawaga da yawa za su biyo shi. Haka auren na Aisha dan Abubakar Siddiq, haka auren na Hafsa dan Sayyidina Umar, haka duk matan da maza ka duba Sauda bintu Zam'a, an gane ka duba Sauda ita ma saboda ba babanta wanta duk yan uwanta an kashe su, wasu kuma in ta koma garin Makka wadda suka rage azabta da za su yi, sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure duka auren Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne. Maliki cewa walakin al-fatal qurashi,
amma sai dai wannan saurayin ba quraishi zalla yar'a li walidihi abi sufyan bin harbin hurmatahu bai gushe ba yana ta kiyaye wa babansa abi sufyan darajarsa dan yana ga yau idan aka ce ya musulunta kaga ya bar addinin iyaye da kakai da baban shi abi sufyan ke kai to yanzu yayi baban shi baya kenan ya tabbata baban shi ba kan dade yake ba yayi baban shi baya zai baban shi bai da kima ce a ga dan kamawa ne ya musunta kuma me zaka zo kana ci abota wannan abun bayan dan kamawa ne hakika to shi yana gare yayi wa baban shi baya darajar baban shi ta zibi ana kwatanta baban shi da aibi ta sanadiyar addinin da ya shiga gwanda ya tsaya kawai ya jajirce ko da ba gaskiya ba idan ba baban shi kariya Allah ya sa mun gane dan ba baban shi kariya maliki cewa falam yuslim illa ba'da an aslama abuhu da aka bai musulunta ba sai da bayan baban shi ya musulunta bayan musulunta Abi Sufyan sannan ya musulunta kaga yanzu anan biya baban shi baya ba wa kana dalika fi shahri ramadan min amil fath maliki wannan kuma ya faru ne a watan ramadan a shekarar da aka yi fathu makka surra Rasulu sallallahu alaihi wasallam bi islami Yazid bin Abi Sufyan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki matuƙa da musuluntin Yazid kwarai da gaske annabi ya farin ciki gashi dai yaro karami ba babba ba amma abinda annabi ya sani Allah ya ajiye a tare da shi yaron yasa manzo Allah ya musu ya murna bayan murna na Allah ya shiryar da mutum a hannunsa bayan wannan to akwai wani advantage da za a iya cimma addinance ta hannun shi wannan yaron da taimakon ubangiji an fahimce ni maliki cewa wa kana okay lima kana yalmahu fihi min makhairil rujulati wa shimail muru'a maliki saboda abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a jikin yaron na alamomin mazantaka gashi yaro ne karami amma jarumi ne gwarzo ne tun yana karami ya tashi da wannan mazantakan kifaɗi ne ya yadda duk wani ya mutsi ayi ya nuna cewa shi namiji ne ya tashi da wannan mazantakan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alamomi na kwarjini annabi ya ga wannan fa alaman shi zai yi kwarjini da haka ana buƙatar shafilin yaƙe-yaƙe ana buƙatar shafilin gumurzu da haka zai ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske sa manzo Allah ya murna walima kana yatawaqqa'u an yatahaqqaqa ala yadayhi min al-khayr al-islam wal muslimin kuma da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kwantan za a iya samu annabi na tsammanin za a iya samu abuwa za su tabbata a hannayensa na alkhairai masu ɗimbin yawa ga musulunci da musulmai kenan akwai alamomi da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani za a samu a hannun shi wadda zai wa musulmi alkhairi zai wa musuluncin karan kanshi alkhairi da haka kuma mutumin da kana gani shi ka san wane zai yi abu kaza yanzu misali yaro karami sai aka ga ya iya hada wannan da wannan ya bada kaza ya hada wannan da wannan ya bada kaza sai ana cewa kai yaron nan Allah dan ya girma alama zai yi kaifin hankali alama zai yi ilimi kun gane wani abun baiwa ne ubangiji yake sa mutum in Allah ya da abincin shi a ciki kawai Allah sai ba shi talent din abin kawai sai ka ga cikin taimako Allah ya zama abincin sa yanzu akwai wanda na san shi daga gyaran cocila mun san cocila ba na da na aluminium ne ko silver ne farin nan daga gyaran tocila wallahi ya zama yan sana'an shi conduit wiring ne daga gyaran tocila ya fara gyaran tocila tun ana yarinta zai yi tocila irin na batir da kwai din nan ya sa a jikin karfe na haskawa da daddare daga nan fa ya fara gyaran tocila daga ne wallahi yanzu Allah ya sa abincin shi in gida ya kai plot 10 zai wiring din shi a haɗe na ce shi ana ka koya ya ce wallahi a daga tocila ba wani mutum ya taɓa sa shi a gaba ya ce masa in ka ja waya daga kaza ya ce babu kawai shi tocila ya fara gyarawa daga nan Allah ya ba shi talentin har ya kai inda ya kai ka gane da haka kuma mutumin da za a ga yanayin shi wani zai yi kaza akwai da za a ga shi tun yana karami sanyi ne da shi mutum ne mai sanyi baya da fada tun yana karami mama shi ta bar shi ya guna a kwance bai yi kuka ba cika wani akwai haƙuri ba irin wani ba ana iya gane wannan shama'il alamu din والبايع الرسول صلوات الله وسلامه عليه في إكرامه بعد غزوة هنين يزيد يا النبي صلى الله عليه وسلم مبايعة cikin girmamawarsa bayan yakin Hunain in ba ku manta ba dama daga fathu Makka ai Hunain aka wuce kun tuna annabi daga ne to a wuce Hunain to bayan Hunain ya zo ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam chaffa fa adahu mi'atan min al-ibl manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi raqumai guda 100 wa amara lahu bi 40 uqiyatan min fidda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma masa umarni da a bashi uqiya
ɗai na azurfa guda bi 40 guda 40. Ukiya ɗaya dirhami 1000 ne. Dirhami 1000 su 40, dirhami 40,000. Hadisin Aisha wadda aka tambaye ta wayya sadakin annabi yake idan zai yi aure, tace kana sadaqu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 uqiya wa nasha. Tace sadakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance uqiya 12 ne da rabi. Sai aka ce wa man nasha, aka ce Aisha meye nasha din? Yace nisfu uqiya, rabin uqiya. Yace ku tace kuma nisfu uqiya 500 dirhamin, dirhami 500. Kaga idan rabin uqiya dirhami 500 ne, kinan uqiya dirhami 1000 ne. Annabin zai bada sadaki na azurfa. Idan annabi zai bada sadaki yana bada sadaki 12,500 ne da 500. In ka lissafa yanzu kusan miliyan 6 ko? A'a. Azurfa. Ba silba ba, normal azurfa gashi annabi ba sani. Wannan silba ne? Azurfa da silba daban. Yanzu kaga idan shi sai Allah yake cewa wa atun nisa sadaqatihinna, idan za ku auri mata Allah ya ce ku ba sadaqi dukiya mai madudu, dukiya mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi aiki da aya, duk da an ce turji man tasha'u minhunna wa tu'i ilayka man tasha faman ibtaghaita min azalta fala junaha alaik. Allah ya ce an baka dama ka auri wadda kake so, ka saki wadda kake so, babu sadaki ma ka aure ta. Amma annabi haka idan mace ce ya manzo Allah na baka kaina, annabi zai aure ta sai ya bata wannan dirhami 12,000 da rabin. Inda yanzu kaga zamu aiki da sunnar, pure sunnar da ana dubban mu da aure. 12.5 abin nan 4.5 5 million. Mu dai mun shiga, in ma sun ji sun daina bayarwa ba mu da matsala. Alhamdulillah. Mun tsallake na ba gimo akwai biyu a gaba na har yanzu ma dai wala ma'alajil mala yake cewa wazana halahu bilalul habashiyyu wa dafaha ilai. Bilal ya irga masa wannan dirhamin 4,040 ya irga ya bashi. Ai ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsoron talauci. A dauki uqiya 40,000 kenan dirhami afwan dirhami 40,000, dirhami 1,000, 2,000, 40,000 a baka. Ko yanzu aka mutai baka 40,000 kyauta ai ma goma ta arziki. To a wancan lokacin fa ka duba haka annabi sai aka irga wannan kudin a jaka aka zuba aka mika masa 40,000. Wala ma'alatul khilafatu ila Siddiq radiyallahu an, lokacin da khalifanci ya dawo hannun Sayyidina Bakar Siddiq lam yakhfa alaihi ma yatamatta'u bihi al-faris al-umawi min quwwati shakima. Bai buya wa Sayyidina Bakar Siddiq ba abinda zai ji dadi daga wannan gwarzan dan kabilar Banu Umayya na karfin jarumta da Allah madaukakin sarki ya masa. Da haka wasu Siddiq ya san wannan bawan Allah gashi matashi ne, Allah ya masa wani ƙarfi da jarumta da juriya da dogewa a filin yaƙi. Da haka ya kamata in yi amfani da shi wajen cin yaƙe-yaƙe musamman ma wanda suka yi ridda. Wasidiqil azima, da kuma in yayi yunkurin zai yi abu to da gaske yake yi. In ya sa azama zai yi abu to ba maganan wasa a ciki, kawai da gaske zai yi. Sannan warajahatil aql, da kuma mutum ne wanda yana tunaninsa yana da tasiri kwarai gaske. In zai yi abu ya tsaya ya tunani da taimako Allah za ga an dace. Wa muqil iman, da kuma zurfin imani da yake da shi. Faqarara an yada hadhihi taqatil fadha, Abubakar Siddiq sai tabbatar da ya sanya wayannan kokarin nashi na musamman fi khidmatil islam wal muslimin, wajen yawa musulunci da musulmai hidima. Idan kai sa wani abu da Allah ya mana baiwa yawa addini gata, wallahi alazim alhamdulillah ba kai asara ba. Amma idan yawa rayuwarka gata, ba za mu ce kai asara ba, amma da ku ba haka aka so ba. Saboda duk wani abu da ka samu, kaifin kula da Allah ya maka, basira da Allah madaukin sarki ya maka, komai da Allah ya ma, idan bai wa addini aiki ba wataran sai kai nadama. In dai kai yawa aiki wataran za ka yi nadama. Saboda ko ba kuma idan mala'ika ya zo za rayuwarka, za ka yi tunanin ina ma a ce dukiyata, ina ma a ce wai buɗe ruwan nan. Ina ma a ce
kazana, ina ma a ce bisa addini na gudanar da shi, dan duk wani abu da ba addinin ba, duk wani abu da bai da alaka da addinin, za a wayi gari za ka yi nadamar bare shi. wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ya ce gashi kun zo mana ku kadai, babu tufafi, babu wando, babu riga, babu mayafi, babu sutura. Allah ya ce ku kadai kuka zo mana, daga kai sai wani dan gyauto shi ma dan kar a ga tsaraicin kare. Duk abin da muka tara muku Allah ya ce kun bar shi a gidan duniya. wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah ya ce duk wanda kuke ganin cewa wani na wani na jikina ne, wani 5 and 6 ina ne, wani ai majibinci na ne, Allah ya ce ina suke yanzu. Da bai yadda a sa shi kawai da baban shi, baba bai yadda a sa kawai da dan shi, mata ba ta yadda a sa ta kawai da mijinta, miji bai yadda a sa shi kawai da matarsa. Allah ya ce ina suke. Kowa zaka samu daga kai sai kai kare a ciki kawai. In kayi mai kyau alhamdulillah, idan kayi mara kyau matsalar ka ce. Shi yasa kullum malamai suna cewa dan adam ya kamata ya kula da wani abu. Wallahi alazim mu kula. A kana rayuwa yanzu yana wahala in ba wajen karatu ka zo ba, ka ji ana gaya maka cewa wane ka kula fa da abin da zai faru a cikin wannan wajen. Sai a wajen karatu. Ka kula fa da abin da zai faru a cikin wannan wajen. Ka kula. Kuma dole sai ka je. Idan ka kulan a ciki sai a kula da kai, idan baka kula a nan ba wallahi a ciki ba za a kula da kai ba. falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ya ce yau haka zamu manta su, kai da su ma suka manta da haduwan mu da su a wannan gurbin. Allah ya ce zamu manta su, sun manta da mu ba, Allah ya ce zamu manta su mu ma, zamu kyale su, sun kyale mu, Allah ya ce zamu kyale su. Allah ka tsare mu, ka sa mu wani lafiya. Mala yake cewa sai na Abubakar Siddiq sai ya kula da wannan, ya ce to wannan abin na yaron ya talentin ya kamata ya zama zai aiki ne domin taimakon musulmai. Lakin na Siddiq radiyallahu alaihi mala yace sai da Abubakar Siddiq kana yaksha alal fatal qurashi min nazawatir ri'asa. Ka san komai zaka yi akwai abin da yake da alaka da shekarun mutum. Akwai abin da yanzu a matakin shekaru na zan iya yi, Baba Salihu ba zai yi ba. Idan nayi ni a shekaru na za a ce dide yake da in yi shi dama tunda dide yake da shekaru na yi. Haka ne? Akwai abin da Baba Salihu ne za a ce dide shekarun shi ne yayi. Wani abin in nayi ya zo yayi za a ce haba kai kuma dattijo da kai tsofe da kai, kun gane karatun? Duk lokacin da aka samu matashi yana da wannan ƙasa da shekara 40 din, ba ka raba shi da zafin kai, ba ka raba shi da buruciya, ba ka raba shi da gaggawa. Sai na Abubakar Siddiq ya kasance ga shi bai wadda Allah ya wannan bawan Allah, amma yana jin tsoron kada gaskiya wannan a ba shi shugabancin ya karkatar da shi daga halayen da aka na kwarai ya kai shi ya je fara wani abu da bai, saboda shekarunsa su ma factors ne. wa yakhafu alaihi min ghururi qiyada, yana jin tsoron kada rudi na shugabanci ya kwashe shi ya je ne abin da bai dace ba. Fastada'ahu wa qala lahu, haka Siddiq wata rana sai kira shi ya zaunar da shi, zai masa nasiha irin tasu ta manya. Sai ya ce masa ya Yazidu. Abubakar sai ya ce ya kai Yazidu, innaka shabun, yace kai dai gashi alhamdulillah matashi ne saurayi. Tudhkaru bi khairin zahara fi fi'alika, ana yawan ambatanka da alkhairai da suka bayyana cikin aikatanka. Wani ma ambace ka da kayi kaza kana yin kaza, alhamdulillah ana ta ambatanka da alkhairai da suka zahara cikin ayyukanka. Waqad aradtu an abluwaka, yace kuma gaskiya ni nayi nufin ina so in jarraba kan gani, in gwada kan gani. Fanzur kaifa anta, yace ka tsaya ka ga kayya zaka samu kanka idan na gwada ka, wa kaifa walayatuka, kuma sannan yaya shugabancinka zai zama. fa in ahsanta zittuka, in na gwada ka naga kayi abun kwarai zan kara maka shugabancin. Wa in asa'ata azaltuka, idan na gwada ka a wannan shugabancin sai ka fadi zan sauke ka a wannan ko bazan kara nada ka ba. Wa alayka ya Yazidu bi taqwallah. Sai na Abubakar Siddiq sai ya ce ya Yazidu, ina maka horo, ina maka jan kunne da ka zan mai kiyaye dokokin Allah.
abinda Allah ya ce kai kai, abinda Allah ya ce ka bari ka bari, ka zama mai kiyaye dokokin Allah. Fa innahu yara min batinika mithla alladhi yara min zahirika. Allah madaukin sarki ne kadai yake ganin abinda yake cikin zuciyarka kamar yadda yake ganin abinda yake wajenka. Mu yan adam nan na ku bizawahir wallahi tawalla sarair. Mu muna hukunta mutum ne da zahirin abin da muka gani, abin da yake ciki Allah ne ya sani. Haka ne? Shi fa Allah fa la takfa alaihi khafiya. Babu abin da yake boya wa Allah. Ya san abin da yake cikin zukatanku, ya san abin da yake cikin rayukanku, abin da kuka boye Allah madaukin sarki ya sani. Da haka shi Allah babu wani abu da ya boya wa ciki da waje da Allah ya sani. Wa idza qadimta ala jundika fa ahsin suhbatahum. Zan baka shugabancin sojoji, kai ne komanda. Idan ka je ka inda sojojinka suke zaka jagorance su, to ka kyautata abokantaka da su. A musulunci shugaba bawa ne, shugaba ba mulkin mallaka yake ba. Shi yasa sayyidina Umar lokacin da yake shugabanci baya bacci. Mace ce ya Umar ba za ka yi bacci ba, yace ina ta yaya ina bayin mutane zan yi bacci. Ai ni ne leburan su. Ni lebura ne. Ya kama da su yi bacci ni in yi gadin su. Shi yasa Umar yake yawo kwarro saboda mutane su yi bacci shi yayi gadi. Kun gane karatun? Yace to idan kana mu'amala da mutane ka kyautata wa abokantaka da su. Wabda'ahum bil khairi. Yace kuma sannan duk abin da ya zan alkhairi ne kai ya kamata ka fara musu alkhairin kafin su yi maka. Wa idhum iyahu, kuma sannan ka gina su akan shi wannan alkhairin. Ka dinga musu dan su ma su maka. Wa idza wa'astahum fa'awjis. Yace duk lokacin da zaka wa mutanen da kake shugabanta a filin yaki wa'azi, to ka takaita. Akwai wanda sun girme ka, akwai wanda sun haife ka, kada ka sa su a gaba kai awa 2 kana bude musu wuta. Kada kai wannan, ka takaita. Wa fa inna kathiral kalami, saboda shi matsalar yawan magana yunsi ba'dahu ba'dan, yana sa wani sashi ya mantar da wani sashi. Haka ne mana. Idan kai magana da yawa ana tafiya na baya ana manta su ne. Kai kalami maƙalla wa dalla, ana cewa magana mafi alkhairi ce da ta zama kaɗan amma ta nusantar. Amma idan kana magana kana tsayi da haka zai zama na ƙarshe ake riƙewa ana manta na farko. Amma idan ka ɗauki key points ɗin kawai, ana so sojoji za a yi kaza ne, kaza muke so a yi, waje kaza za a tare, za a yi abu kaza, wane da wane ku za ku yi kaza da wane kaza za ku yi. An fahimta Allah ya ba mu sa'a. Ba abin da za a manta. Za a shiga yakin kuma za a yi nasara. Yace da ka takaita maganar ka. Waslih nafsaka yasluhu lakan nasu. Kai ka fara gyara kanka, su mutane za su gyara kansu gare ka. Kai wannan magana tana da matuƙar tsada. Ka kula, duk mutumin da ka ga yana wani abu na tare bai da gaskiya. Kun kula? A tare wallahi bai da gaskiya ne. Bai da gaskiya. Da dadewa wani ya taba zuwa ya gaya min labarin wani mutum, nace mishi je bincike, kuma abin na faɗa ya je binciko ya tabarar haka ne. Yana da ya budurwa. Idan ka je hira wajen yarsa zai sa a kawo taburma akan sokawai za ku zauna, shi yana kasan sokan da tocilarsa. Minti yana haska ku. Fanima a Malam Usman bana son shari'i. Inda an gane na ce wallahi a bincika wal'alla tsohon kuruk ne. Tsohon kuruk ne. Kuma haka ya tabbata, ya bata ‘ya'yan mutane da yawa, da haka ya tare ta shi iya tarewa kara bata ta. Yana tsoro kara bata ta. Yana tsoro. Gani yake daga saurayi ya yi firi da yassa, to abin da ya ‘ya'yar mutane za a rama akan yassa. Ƙa'idar musulunci shine idan ka zauna da mutane da zuciya ɗaya, sai zama da kai da zuciya ɗaya. Idan kana so mutane su ma alkhairi, to ka musu alkhairi. Kamata dinu tudan. Wa jaza'u sayyi'atin in kai mara kyau za a ma mara kyau. Hal jaza'ul ihsan ihsan. In kai mai kyau za a ma mai kyau. Kuma wallahi ba sai ka ci abu, Allah ne zai sa a ma. Shi haka sunnar Allah take a ban ƙasa. Ubangiji ko la yazlimu rabbuka, sunnar Allah kenan kawai. Wa sallis salawati li awqatiha, yace in kuna filin yaki ku dinga sallah akan lokutan su. Bi itmami ruku'iha wa sujudiha wa takhashshu'i fiha. A cika tsayuwar sallah, a cika ruku'inta, a cika tsayuwarta, a cika tsoron Allah cikin sallar, in dai an samu fursa ba fara gwabzawa ba.
kada a ce an tafi yaƙi ai sallah burburbur Allah zai cire albarka a yaƙin. wa idza qadima alayka rusulu aduwika fa akrimuhum, idan har yan aiken abokanan gabanka wanda ba a kashe su an gane ambassadors, in dai dan aike zo daga wajen abokanan gabanka baya zuwa da makami kuma nisha sama yake zuwa, in suka zo to ka girmama su wa qalil lubthahum indaka, kuma ka takaita zaman su tare da kai, kada ka bari su jima a wajenka, saboda duk dan aike in yazo galibi suna zuwa ne su kasa kuma su leka asiri, ka hana karka ji bari su jima a wajenku hatta yakhruju min askarika wa hum jahiluna bihi, su fita a kam da ka aje sojojinka suna masu wofintar me ke tattare da ku na makamanku da yawan sojojinku. wala turyannahum fayarau khalalaka, kada ka ringa musu nune su ga inda kuke da gibi wa ya'lamu ilmaka, kuma sannan su gane irin ilimin da zaka yi amfani da shi yakar su. Karka kuskura kasi yi sanyo sojojinka. Sannan wa anzilhum fi tharwati askarika, sannan ka ba su masauki a inda sojojinka suke da yawa, anan zaka ajiye su, amma kuma wamna amin qibalika min muhadathatihim, amma ka hana wani ta wajen ka yi magana da su. Inda ai ka san aka je ba wai tuntuni yake zama sojojin ai, nan kam can kam can kam, inda ake da yawa anan za a zuwa ajiye su kenan, inda asalin komanda yake. Iya wannan za a bari su gani, kar a bari su san sauran adadin, za su na ganin to nan ma mun ga kaza, to can kuma fa ai me wasannin ne nan, ku basu da wannan rudanin. Sannan kuma kar ka bari wani a cikin mutanen ka yayi magana da yan aiki, kar ka bari. Wani bai san salon yaƙi ba, wani bai san abin da ake boyewa ba, wani bai san abin da ba a so a faɗa ba, wani garin ya gwada ku ya tsorata abokanan gaba sai tuna muku asiri. Yana tsammanin sojinsu 4,000 ne, sai ya ce ta kai dan aiken su ai kar ku bari mai aran gama da ku, mun zo da sojoji 20,000 ne. Shi yana ganin ya faɗa ya tsorata shi, a sai su suna muku kallon 100 da wani abu ne, saboda su suna da 80,000, sai wani ya zo ya barar da bake shi 20,000. Ba ya yi ba? Kun gane karatu? Akwai ababen da ake faɗa, akwai abin da ba a faɗa. Alharbu sijal, shi yaƙi ɗan zamba ne, idan baka iya shi ba wallahi sai cika. Da aka tafi da Allah sarkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi yaƙin wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu kana amran kara maf'ula li yahlika man halaka an bayna wa yahya man hayya an bayna. Kaga haka Allah ya yi. Allah ya nuna wa sahabbai kaɗan, yana sahabbai su ma kaɗan, dan Allah ya ce na hukunta sai an yaƙin ne, na hukunta sai an yaƙin. Gashi su da yawa ne, Allah ya ce amma kuke ganin su kaɗan, su kuma fa ku kaɗan ne amma suke ganin ku da yawa. Allah ya ce saboda na hukunta sai an yi yaƙin, na hukunta sai an yi. Inda yan sahabbai yawan da arna suka fito da shi, in a ce da sahabbai aka gani ba za a yi yaƙin ba. To shi yaƙi haka ya gada. To yasa ya ce kada ka bari wani ya magana ta gefanka, wa kun antal mutawalliya li kalamihim, kai ka jibinci magana da su. Wala taj'al sirraka li alaniyatika fa yuqtad amruka, kuma kada ka maida sirrinka ya zama wajenka ne yake jagorantar cikinka, kai fa yukhlaq amruka, al'amarinka sai ya gurbace. Kaga wannan maganar ta yadda zaka gane sahabin annabi ne yake magana, ba mutum ordinary ba. Kun ga a baya muka ce waslih nafsaka yasluhu lakan nas, nan ma sai ya ce zama cikinka ne ke jagorantar wajenka, ba wajenka ke jagorantar cikinka ba. Kine zama zuciyarka ke da kyau sai kyan ya fito waje. Idan ya zama a waje ne kake da kyau, cikinka a gurɓace yake, Allah ciki yake kallo. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum wala ila qulubikum wa a'malikum. Allah babu ruwan shi da wajenka, Allah yana kallon ciki ne me kuke aikatawa. Da haka ya zama cikinka ne yake jagorantar waje, ba waje ke jagorantar ciki ba. Thumma qala li Zaid, thumma qala li Yazid, sai Bakar Siddiq sai ya ce wa Yazidu wa yastasharta, in ka tashi za ka yi shawara da mutanenka. Wannan kuma sunnan manzo Allah ne, shawiruhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Surati Ali Imran ko. Da haka in za ka yi shawara fasduqil haditha, to ka gaya wa abokanan shawara ka dauka tafi yaƙi gaskiya, karka musu dabo karka musu ƙarya, ka gaya musu gaskiyar abin da ake so a yi shawara akai. Tusdaqi almashura, shawara da za su baka za su zama ita ta gaskiya. Idan ka ɓoye wa mutum abu, wallahi abin da ya fahimta a wajenka based on wannan zai baka shawara.
zai baka shawara ne a iya abin da ya ji. In ya baka shawara da ba ita ce sawab ba kika cuci kanka, ka gaya musu gaskiya su ma su gaya maka shawara ta gaskiya don za su gine kan abin da ka gaya musu na gaskiyarka. Wala takzin anil mashiri khabaruka, yace sannan kuma kada ka tattare game da wadda kake shawarta labarinka. Kina abin da yake nufi shine duk wanda zaka shawarce shi kada ka ɓoye masa abin da kake so ya baka shawara, ka fito masa a mutum kawai. Ai mun karanta a rubutu manzo Allah ya ce al-mustashar mu'taman, duk wanda aka zo neman shawara shi manzo Allah ya ce to amintacce ne. Ba yadda ka ɓoye masa kuma ka fito masa ka gaya masa matsalar kawai. Shi kuma abin da zai baka shawara aka ce amana ne ya gaya ma gaskiya, kuma kare ji ya gaya wani mai kuka yi. Amana ce ya ji tsoron Allah ya gaya ma gaskiya, sannan ba yadda kuma ya ji kwashe ya gaya wani ba, ka fito masa duka kuma mai matsala ka faɗa masa kawai, kar ka ɓoye masa koma mai ka gaya mar gaskiya. Yake cewa sannan khabaraka fatu'tiya min qibali nafsika, sai a zo maka ta gefen kanka. Kenan idan kai ƙarya ta wannan ƙaryar za a zo a maka illa, tunda ka baka faɗi gaskiya ba, ka faɗi gaskiya Allah sai ya taimake ka. Wasmar fil laili, yace sannan ka dinga hirar dare ma ashabika tare da abokanan tafiyarka. Ta'atikal akhbaru, labarurruka za su na zuwa maka sosai fa. Watanka shif inda kal astaru, kuma sannan za a dinga yaye maka sirrika masu yawa in kuna shawara da daddare. Me yasa hankalin kowa yanzu yana kan magana da kai, ba an raba hankali da yawa ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa duka mutumin da yake so ya tattauna na nutsuwa, in za ka yi tunani farko ya ce, in za ka yi tunani ya ce lokuta uku tunani ya fi tsada, ya fi ba da positive result. Waye zai tuna mun? Waye zai gaya mun ɗaya? Na'am. In kana ban ɗaki ka tsugunna za ka biya bukata, hankalinka a waje ɗaya yake. Thank you very much. Next. In ka ji za ka yi bacci ba Salihu. In kana shigo hankalinka a rarrabe ai, in ka kwanta za ka yi bacci duk tunaninka mai kyau ne. In ka kwanta za ka yi bacci ai yanzu ka tattara komai ka ajiye a gefe, yanzu wani kwanciya ka za ka kana ta tunani mai kyau. Na uku ba a so makaruhi ne lokacin da kake sallah. Much more positive ai. Kun tuna Abu Hanifa ne ya taba zuwa ya ce mishi ya binne sundukin shi ya manta ina ya manne, ya ce kai alwala ka nufaci na fila raka ba za ka yi tunani ba, za ka tuna. Makaruhi ne ba a so. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa inni kuntu ujahijation fi salati, annabi ce bana ma shirin rundunar yaƙi wallahi sai na kama sallah. Duk sojojin annabi da suke tafiya yaƙi Badr, Uhud, Ahzab, annabi ce duk sojoji na bana tashi masu sai na shiga sallah. A sallah ta kan na gama na kabbarta zan gyara su wani a gaba, wani a dama, wani a hagu, su wani a baya. A nan tunani kake dan ka tattara komai ka yanzu ya dawo jikinka. To sai sannan malamai suna cewa akwai kuma lokutan da akwai yanayi da idan za ka yi shawara da mutum za ka fi samun nutsuwarsa. Lokacin farko shine bayan sallar asubahi, ba magana tafiya kasuwa, ba magana zai shan tafi aiki, duk lokacin bai yi ba tukunna zai baka hankali gaba daya. Da kuma da daddare mutum bai da wani abu a gabansa. Masu hikima suna cewa ko mace ce kake so ku zauna ita ku tuna matarka, idan mace tana damuwa da miji, masana suna cewa ya kamata sa mijinta da daddare bayan sallar isha'i, lokacin da ya zauna bai da wani abu a gabansa, ya gama duk wani tunanin abin da ya shafi duniya, yanzu hankali shi na jikinsa. In tana magana da shi anan miji ya fi ba da hankali. Amma ya shirya ya tafi aiki, ya shirya tafi kasuwa, kin ce mai gida yana da magana, ta zai saurare ki? Babu. To yasa yake cewa ka dinga shawara da mutanka da daddare, saboda shawarar dare ta fi amfanawa. Wa akthir harasaka, sannan ka yawaita masu gadinka, masu gadi yawaita su. Wa badidhum, sannan kuma wannan masu gadin naka ka rarraba su fi askarika a cikin kam ɗinka. Kada ka yadda ka tara masu gadinka a waje guda. Ayya, in aka zo aka cin musu lokaci daya shikenan fa an gama da ku. Wa akthir mufajatuhum fi maharisihim, sannan ka dinga yawaita ziyarta su basu zata ba. Kawai shikenan wane kana nan, wane kai a can, ku biyu a can, wane da wane ku kuna can, biyar kuna can. Kawai karfe 2 dare kawai sai ka bin lokaci musu wane da wane, okay kuna nan ya wani a kwance fa, me fare yake bacci, ka dinga zuwa musu bazata. In baka zuwa bazata to garin su yi gadi za su kwanta suna bacci ne, kuma su ne idanku, su ne kariyarku, don ku za ku yi bacci, su ne masu gadi. In suka yi bacci cin muku za a yi. Dama yaƙi ɗan zambari,
su arnan suna kula da yaushe ne za su iya shammatan ku su ci muku ba ku ankara ba. Yace ka ringa musu bazata bi ilmin minhum bika, a lokacin da ba su tsammanin zaka zo musu sai ka zo musu sai ka ritsa su. Faman wajadtahu ghafala an mahrasihi, duk wanda ka zo ka samu ya rafkana daga wajen gadin sa fa ahsin adabahu. Abubakar yace to ka kyautata wajen ladatar da shi, baba danka bai bawanka bane, aboki soja ne kaman kai da shine shugaba. Kada ka ce jama'a ku zo ka daga min shi sama ka jama, babban mutum da iyalinsa ba daidai bane ka ta muka mar sanda, kada kai wannan. Sannan wa qibhu fi ghairi ifradin, kuma ka masa hukuba amma kada ka wuce gona da iri wajen masa hukuba. Kai masa iya abin da shari'a ta bada dama, kasa da bulala 10. Idan fada ne ka masa dadan gwargwaron abin da ya dace, kada ka wulakanta shi, kada ka aibata shi. Waqib bainahum bil layl, kuma sannan da daddaren ka dinga canza musu wajen aiki, su wanda suke gadin. Ce wane zo mana biyo ni kana zuwa ka ce Malam Usman tashi nan, na ka fara bacci ba, kuma can kai wane zo nan, saboda can akwai iska, nan akwai iska shi sa kake bacci, can akwai zafin zai hana ka bacci, ko kuma naga baka bacci to tsaya nan iska ba ta saka bacci ba, ka dinga caccanza su. Waj'alin nawbatal ula aqwala min al-akhirah, ka sanya wanda za su yi aikin farko lokacin su yafi tsawo akan masu aikin karshe. Kenan idan ka fara ka sa gari yanzu a fara bayan sallar isha'i, ba za a juya, ba za a dan ana yin set biyu, wannan su yi aiki wannan suna bacci, sai a tashi wannan su kabe su wannan su kwanta. Wanda za su fara aiki a farkon dare zama lokacin su yafi tsayi akan na kashe, dan karshen dare bacci yafi damun mutane. Wannan a farkon dare su 10 su 11 su 12 su karfe 1 baccin ba zai tayar mai hankali ba, shi kuma wanda za a tasa ya riga ya baccin ya huta, yanzu baccin ba zai dame shi ba. Yanzu wanda zai yi aiki a farkon dare zama lokacin shi yafi tsayi akan wanda za a bashi a ƙarshen dan na ƙarshen dare ne dab asbahi bacci zai cin masa. Fa innaha aisaruhuma li qurbiha min an-nahari, yace saboda ai wanda za su yi a farkon dare sun fi kusa da yini, ba su suka fito daga yini ai, da haka ba su da wani abu da zai dame su, za su juma ba su yi bacci ba. Yace wala takhaf min uqubati al-mustahiq, kada ka ji tsoro duk wanda ya cancanci masa hukuba, to kada baka tsoro duk girman shi da shekarunsa. In dai babu doka ai ba za a zauna lafiya ba. In ana ganin ai wani babba ne, shi yasa manzo Allah yake cewa ai abin da ya fara ta banu Isra'ila lokacin da aka samu wannan mata da ta yi sata ko a garin Makka za a yanke mata hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai abin da ya lalata banu Isra'ila shine idan babba ya sata a cikin su sai a kyale shi, idan talaka yayi a hukunta shi, da haka duk gidan mutum yayi laifi a hukunta shi. Sannan wala tulajjuna fiha, sannan kuma amma a cikin hukubar kada ka tsananta ka dauki abu kan mutum hukubar da bai cancanci ka masa ba. Wala tusri ilaiha, kuma kada abu kadan ka ce a kamowa ne, kai baka da afuwa, kullun duka kullun bulala kullun duka, kada kai wannan. Shi yasa sayyidina Umar a karshe lokacin da yake mulki yake yin duka, ya samu damuwa da Abu Musa al-Ash'ari akan nafila bayan la'asar. Umar ya dauko sanda zai muka mishi sai ya rike, sai ya ce kada ka dake ni, karka da ke ni, ka rina saurin duka. Ya ce ba na hana wannan nafilar bayan la'asar ba, sai ce ni na ga annabi na yi shi yasa nake yi, ni sahabin annabi ne kai sahabin annabi ne, kada ka da ke ni akan abin da na ga annabi na yi, kada ka taɓa ni, kada gaggawan duka. Wala taghful an ahli askari ka fatufsidahu, yace kuma kada ka dinga wofintar da hankalinka daga mutanen da ka aje a kam in ka bar su kadai sai ka bata su. Kowane kam nan akwai su, ka san ba a taruwa waje guda sai da kada zama muku wani taɓa dukan kwai, can daban an kawo yan nan hari in ce su kawo ɗauki. Ya ce to ka tara mutane can baka zuwa ka ziyarce su ga da suke ciki, in ka bar su sai ka ɓata su. Wala tajassas alaihim fatafdahum, kuma kada ka dinga kokarin nemo inda suke asiransu, kana musu bincike kana nemo asiransu, kai in ka musu haka zaka aibata su. Dan duk wanda yanzu ka kira shi kake so ya gaya maka asirin wani, ai kamar kana so ka tozarta wancan ne. Yanzu misali sai na kira Malaya na ce ni Malaya gaya min labarin Malam Tahir, me ka sani game da shi? Ka ga na gade matar shi daya amma kuma yana wucewa da leda manya guda. Yanzu kaga wanda yanzu yake tsammanin wal Allah matan shi 2-3 sha yake wucewa da manya ledu, sai a gaya mishi a shi matar shi daya. Nan shekuna ɗaya na? A babu kyau. To shi yasa a ƙa'idar musulunci kada ka dinga yawan bincike. Akwai a tajassus, akwai a tahassus. Idhabu fa tahassasu min Yusuf wala tai'asu
min rauhillah ne a wajen ku yawwa inna la yasmi min rauhillah illa qaumul ba haka bane ayar haka ne fatahassasu min yusufa wala tai'asu min rauhillah babu akiyi anan fa akwai akiyi ne wala wacce kuma da banci yayi wala tai'asu min rauhillah don yace in ka dinga bincike kana musu binciken kwakwa dan ka kama laifin su yace sai ka tozarta su dan ba dan adam bai laifi ai in dai Allah bai nuna maka ba yi shiru shikenan annabi yace idan ga mutum na rayuwa yana laifuka tsakanin shi da Allah kar ka ce zaka bincika dan kowa yana da idan ka ce sai ka binciko laifin wani to wani zunubi yake wani laifi yake manzo Allah yace nashin Allah zai rufa masa nakan Allah zai tona maka koda kashin ka rufe kofa 7 wallahi mala Umar wala takshifun nasa an asrarihim yace kada kana kokarin sanin asiran mutane kada kana yi ba aikin ka bane ba ruwanka da asiran mutane ba su da Allah su waqtafi bi alaniyatihim ka dakatu da zahirin mutane wani me yake a zahiri kaza yake da shi zan yi hukunci babu ruwana da me yake a boye babu ruwana ba aiki na bane wala tujalis al-ghabithin yasannan kada ka dinga zama da mutanen da ba su da aiki sai wasa da wargi an zauna wani kaza ayi zole ayi cakulkuli a tashi ayi wasa ayi tsalle kada ka dinga yawan zama da su wajalis ahlas sidiq wal wafa ka dinga yawan zama da ma'abuta gaskiya da kuma cika alƙawarruka wasduqil liqa'a ka gaskata haduwar yakin an hadu wala tajbun kada ka yi tsoro fayajbunun nas in ka tsorata kana komanda yan bayan ka za su tsorata kai ne komanda kai na gaba ka tsorata yan bayan su tsorata mana sun maqala lahu Abubakar sai sake ce masa hadha ka ji wannan bayanin wai ni usika bi abi Ubaidah bin Jarrah khaira ina maka wasiya a wannan yakin zan hada ka da dattijon arziki Ubaidah bin Jarrah ina maka wasiya da ka zauna da shi zama na alkhairi kai dan baka wuce dan sa ba amma kai ne komanda kada ka kai ne komanda ka dinga tsawa ya haife ka faqad arafta makanahu fil islam ka san matsayin sa a musulunci wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan sa li kulli ummatin amin kowace al'umma na da amintaccenta wa aminu hadhihi al-ummati Abu Bakr bin Jarrah amintaccen wannan al'umma shine Abu Bakr bin Jarrah kai wannan shi da fa daga bakin annabi ya ce kai amintacce shine kadai mutumin da manzo Allah ya ga masa sunayen munafikai shi wani munafiki ne kaga wani yafi kowa sallah to munafiki ne wuta zai tafi kaga wani yafi kowa mana sosai shi ma ya ga masa sai ya ce masa sai na Umar ya zo ya same shi ce ga mun me annabi ya ga ma game da ni ya tambayi Huzaifa ma yace kar ka ƙara zuwa min ya Umar annabi ya ga musu na kama kar ka ƙara zuwa min amintacce ne last amintacce manzala ya ce kai aminu haƙƙa amin manzala ya ce amintacce mafi cancantan ya zama amintacce fa'arif lahu sabiqatahu wa fadlahu yace ka tabbatar masa da rigayar ka shiga musulunci da kuma falar da manzo Allah ya faɗa akan shi wanzur Mu'adh ibn Jabal yace sannan ka tsaya ka dinga kula da sahabin Annabi Mu'adh dan Jabal faqad arafta ka sani mashahadahu ma'a rasulillah irin yaƙi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za Mu'adh bin Jabal shi manzon Allah ya tura kasar Yaman fa kuntuna hadisin Mu'adh da malamai suka cire fa'ida wani malami littafi ya rubuta akan hadisin Mu'adh bin Jabal fala taqda amran dunahuma yace in kun tafi yaƙi suna gargashin ka amma kada ka yadda ka yanke hukunci na abin da zaka yi sai da umarnin su sai ka shawarce su wa innahuma lan ya'aluwa bika khairan yace ba za su taba karkatar da kai ba su dauke ka daga alkhairi ba za su taba yin sakaci ba abin da san alkhairi ne ba su gaya maka shi ba na san su ko ka dauko ba za su ce maka dakata wannan abin akwai hatsari a cikin sa kana da karancin shekaru mun ga yaƙe ba da yawa kana ya kaza da kake so kai nan ko da kana ganin zaka bulle kai ka bi nasu an gane a shawarar babba aka ce wai ta yaro kyau take ba ta karko abinda yaro ya hango abinda babba ya hango yaro ko ya hau dutsen da ba zai hango ba kuma wallahi haka ne za a gona abin za ka yi babanka ya ce kar ka yi ka kula kar ka yi kai za ka na ganin kawai ka yanke hukunci in ka yi akwai mafita kana yi za ga bala'i ya same ka an gane
fa qala yazid sai ya ce ya khalifata rasulillah, sai ya ce ya khalifan annabi, ausihima bi kama ausaitani bihima, yace kamun wasiya, ka musu wasiya su ma su rike ni kamar da kamun wasiya rike su. Qala abubakar sai ya ce lan ada an usiyahuma bika, yace ai bazan gushi ba, su ma zan musu wasiya su rike ka amana. Fa qala yazid sai yace yarhamukallahu wa jazaka an islami khaira, yace ina maka addu'a Allah ya ji kanka ya Abubakar Siddiq kuma ya saka ma da alkhairi game da abin da kake wa musulunci. Wa kana Siddiq radiyallahu alaihi qad azama ala infadi jayshin ila bilad sham. Abubakar Siddiq dama duk wannan bayanin yayin Qur'ani zai tura shi domin yakan wasu sojoji ne a ƙasar Syria da gazuwar Rum domin a yaki mutanen Rumawa. Fa jama'a jumu'al muslimina min kulli wajhin, Abubakar Siddiq ya tara sojojin musulmai ta kowane bangare. Wa hashada taqatihim, kuma sai ya tara manya-manyan su min kulli launi ta kowane bangare. Wa qassama al-jaysh ila 4 firaq, aksiri ya raba sojin zuwa bangare guda 4. Wa aka da liwa a firqatin min hali faris bani umayya yazid bin abi sufyan, ya samu wata set din sojoji a gida 4 ne, yace to yazidu kai ne komandan wannan tawagar. Walamma fasal al-jaysh an madinati rasulillah, lokacin da tawagar sojin ta bar garin Madina, kharaja Abubakar Siddiq yuwaddi'u jundal muslimina wa qa'idahum ash-shab, sai Abubakar Siddiq sai ya fita zai raka su bayan gari da wannan komandan nasu gashi matashi. Fa tafiqa Siddiq yamshi, Abubakar Siddiq sai bai gushi ba, yake tafiya a kafarsa. Wa yazidu rakib, yazid yana kan dokinsa. Fa qala yazidu lis-Siddiq, yazidu sai ya ce Abubakar Siddiq atamshi wa ana rakibun ya khalifata rasulillah, yace Abubakar Siddiq yanzu zai zama kana ƙasa ni kuma ina kan abin hawa na. Wa hamma an yanzila lahu an jawadihi wa huwa yaqul, sai yunkura zai sauka daga kan dokinsa yana mai cewa imma an tarkaba wa imma an anzila. Yazid sai ya ce Abubakar Siddiq ko dai ka hau in tafi a ƙasa zuwa inda zamu bin kwana ka dawo Madina, ko kuma dukkan mu tafi a ƙasa, amma ba zai ina sama kana ƙasa ba. Fa qala Abubakar sai ya ce ma ana bi rakibin wala anta bi nazilin, yace hukunci nayi, kai ba za ka sauka ba ni kuma ba zan hau ba. Kun ga karatun? Ni ba zan hau ba kai kuma ba za ka sauka ba. Inni ahtasibu khudaya hadhihi fi sabilillah, ina tsammanin ina fatan wannan tattaki da nake zuwa rakiyar ku ubangiji ya rubuta mun su, ni ma ina yin su ne kamar a filin yaki. Thumma iltafata ila yazid wa qala, sai haka sai ya jiya ya kalli yazid sai ya ce innakum satahilluna biladan, za ku je ku yada zango a wani gari, yuqaddamu lakum fiha asnafu da'ami, za a ajiye muku kayan abinci kala kala. Fasammullaha ala awwalihi, ku ambaci Allah a farkon cin abincin. Wa hamaduhu ala akhirih, ku gode wa Allah a ƙarshen abincin. Wa iyyakum wal ashar, yace ina muku jan kunne kada ku zama masu girman kai dan kun ga kayan abinci kayan alatu. Wa inni musika bi kalimatin ashar, yace zan maka wasiya da kalmomi guda 10. La taqtulanna imra'atan, yace a filin yaji kada ku kashe mace, annabi ya hana. Wala sabiyan saghiran, kada ku kashe yaro karami, annabi ya hana. Wala shaykhan kabira, kada ku kashe tsoho tukub, annabi ya hana. Wala taqda'anna shajaran muthmiran, kada ku yanke itace mai yaya, ga nan dabino ya dauko fure ya zuba yaya, ku yanke, ko da yaki kuke kada ku yi wannan. Wala tukhribanna baitan amiran, kada ku je ku rusa gidajen da akwai mutane a cikin rayuwa, ko da yaki kuke yi. Wala taqiranna shatan wala ba'ira, yace sannan kuma kada ku je ku yanka akuya ko tinkiya, kada ku yanka raƙumi illa lima akala, sai idan za ku ci ne, ba ci za ku yi ba, me za ku yanka ku bari a wajen dan ku musu asara, ba daidai bane. Wala tahriqanna nakhlan, kada ku je ku samu gonar dabinan mutane ku cinna masa wuta. Wala ta'adiqannahu, kuma sannan kada ku yayyanke ku zubar a ƙasa wai dan garin arna ne. Wala taghlul, kada ku yi sata a cikin kayan ganima. Wala tajbun, kada ku yi tsoro. Tilka asharatun. Walamma nazalat juludul muslimina Yarmuk, lokacin da sojojin musulmai suka yi suka yada zango a Yarmuk, ba'athu ila qaid jayshi Rum, sai suka aika wa komandan sojojin Rumawa, suka ce inna ru an nukallimaka fa'adhina lahum, suka ce muna so mu yi magana da kai. Musulmi suka aika wa sojojin Rumawa cewa suna so yi magana shi, sai musu izini su zo. Fa'adhaba ilayhi Yazid bin Abi Sufyan ma'a nafarin min wujuhi sahaba, Yazidu sai ya tafi da je samu sojan babban komandan sojin Rumawan tare da tawagan wasu sahabban annabi. Fawajaduhu qad rafa'a li nafsihi wa li hashiyatihi 30 ruqan,
sai suka same shi da shi da makusantansa manya-manyan makusantansa an musu tanti guda 30 wa 30 suradikan kuma sannan an musu wani makewaye kamar na sitara nan ma guda 30 kullu hamin dibajin dukka kuma an yi ne daga alhariri falamman tahau ilaiha lokacin da Yazid suka je inda wannan mutanen suke an musu wannan rumfa na tantin alharirin ay Yazid wa ma'ahu an yadkhuluha aba Yazid wa ma'ahu an yadkhuluha Yazidu da taugai suka ce ba za mu shiga wannan rumfar ta alhariri ba wa qalu suka ce inna la nastahilu hayya mu ba a yadda mu yi amfani da alhariri ba fakhruj ilaina ka fito mana mun faɗa ma matan al'umman nan an ba su dama su yi amfani da alhariri amma banda mazan al'umman nan ka fito imru ta ba za mu sha ba fa nazala inda ragbatihim shi wannan mutum ya fito inda sabon manzo Allah ke da bukata wa haddathuhu wa haddathahum ya musu magana suka mishi magana falam yantahu ila shay amma ba a samu gaskiya daidaito ba kinan ba a cimma nasara kan adidi takar ayyaki ba thumma altaqatil fi'atani ala ardi al-muk habba soji guda biyun nan ku aka zo aka yi jamin a filin yarmuk fi'atun qalila musallahatun bil iman akwai tawagar sojoji kadan sahabban annabi amma kuma sai dai Allah sarki ya musu makami na imani makamu shine imanin su kawai wa fi'atun akwai tawaga kuma kathiratun masu dimbin yawa musaqqalatun bil kufri wal isyan amma Allah sai sa suka yi nauyi a filin yakin saboda kafirci su da sabon Allah su kadan sai zama da very active su suna da yawa amma kuma ba su da karfi fa aqbala Abu Sufyan sai ya taho wa kana shaykhan faniyan dattijo ne tsoho tukub lokacin alabnihi yazid ya zai samu dan shi Yazid wa qala uba yana ƙarshen da dan yakin da Abu Sufyan aka tafi sai ya ce masa ya bunayya Abu Sufyan ya ce ya dana alayka bi taqwallahi was sabr kai ne komandan yakin nan zan maka nasiha zan maka wasiya ka zan mai kiyaye dokokin Allah kuma kai hakuri fa inna laysa rajulun min hadha al-makan yace dan babu wani mutumi a wannan wajen da muke a yanzu haka minal muslimina cikin musulmai illa mahfufan bil qatl face mutuwa ta face kisa ya kiwaye shi ta ko ina za ka kashe gai kibiya mai zuwa missing bullet missing mashi sara suka yanka mashi habe takobi in dai kana wannan wajen dama sama da ƙasa kudu arewa gaba dai kana kiwaye da mutuwa ne fa kaifa bika kayya matsayinka yake wa bi ashbahika da ire-irenka mimman wulu umural muslimin wadda suke jagorantar musulmai ai ku yafi kamata a ce mutuwa tana kusa da ku in dai soji ma an ce mutuwa na tare da su ai kai yafi kamata kana komanda kai ne a gaba fa fattaqillaha ya bunay yace ana ka ji tsoron Allah ka duba bayan Allah na kwarai yana fa da yakinin ba ma yake kashe yaran za a yi wannan wajen amma wasiya yake mishi ji tsoron Allah wa akrim nafsaka yace ka girmama kanka wala yakunanna ahadun min ashabika bi argaba minka fil ajri was sabr fil harbi kada ka bari wani cikin mabiyanka ya zama ya fika kwadayin lada ya fika juriya hakuri akan kai karan kanka in dan bayanka zai yi juriya hakuri ya kai ka tafi kowa hakuri ma yanzu misali idan mutum yana da mata biyu sai aka shigo gida aka yi dure-duren ashar sai zama ya kamata ya fi kowa haƙuri ba sai zama matan ne suke ba shi haƙuri shi ya fi ashar ba za a ci wani ai kai kamata ka fi kowa haƙuri ba mu iya cewa ba tunda kai ne babba kai ne jagora idan yanzu kana kai namiji idan kana ashar ai ka ba yan baya ma dama su yi ashar to da haka idan har kai haƙuri kai juriya yan baya za su yi juriya ba su fi ka buƙatan juriyan ba kai ka fi kamata ka yi juriya sama da juriyarsu ya fi kamata ka yi haƙuri sama da haƙurinsu wala ajra'a ala aduwil islam minka ko babu wanda ya fi kamata ya zama ya tsaya tsayin daka ya jajirce wa makiyan musulunci sama da kai yan bayan kan za su tsaya su yi juriya ma'arna don kasu su kai musulunci ƙasa ai kai ya fi kamata ka tsaya ƙari Yazid af'alu ya abati insha Allah yace babu wannan wasiyar taka zan yin Allah ya yadda sun makarra ala jundin rum atake kuwa sai afka sojojin rumawa huwa shi da kanshi wa ma'ahu da wanda suke tare da shi cikin sojinsa karratan azahatum ana amakini wani afka wanda sai da suka tada mutanen a gurbin da suka tsaya suka yi sahu sai da suka cire su aure suka maida su baya wa kana yazidu kullama hada'a aw fatara yazid ya zama duk lokacin da ya dan tsaya kadan ko kuma ga ya dan fara sanyi yasma'u shurahbil bin hasana yaqul sai ya ji shurahbil bin hasana yana cikin sojinsa yana cewa
inna Allah ashtara من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن فمن أوفى بعهده من الله واستبشروا بيعكم الذي بايعتم به yana jinya karanta wannan ayar kawai sai ya ji an masa sabon kick wallahi sai ya ji an masa sabon zubbura kawai sai ji kamar an bashi wani energy ne na musamman kawai sai sake zabura kuma yaqul sai ce aina sharu anfusihim lillahi ibtigaa mardati rabbihim yace ina wanda suka sayar da rayukan su ne dan neman yaddan Allah su walal mustaquna ila jiwarillahi fi dari ina masu kwadayin su makwabtaka da Allah a gidan Allah din fa kana kullama sami'a dhalika hamiya wa tadda yana jin shurabi da ya ga fadin wayannan kalmomin kawai sai ya sake zabura sai ya sake tafasa ya sake tsananta yakinsa hatta kataballahu li jundihi nasr sai da Allah ya rubuta sun shi nasara fi akbai ma'arakati fasilatin arafa tarikul islam yakin yarmuku ba kuma ta mun sha magana akan shi a tarihin musulunci ba a taba yaki mafi hadari irinsa ba amma an yi nasara id lam taqum ba'da halin rumi qa'imatin fi diyari sham tun daga lokacin roma aka ce sa kasar sham musulunci ya kwace garin zalla yazid bin abi sufyan tabi'u intisaratihi fi mayadin al-jihad yazid bai gushi ba yana ta bibiyan yaƙe-yaƙensa kuma yana samun nasara a fagen daga hatta kana ahad al-qadati al-arba'ati alladhina fataha Allahu ala aydihim dimashqa har sai da Allah ya bashi nasara yana daga cikin sojoji da suka jagoranci yaƙi aka buɗe garin Damascus thumma taba al-faris al-umawi jihadahu sannan wannan bawan Allah gwarzan nan dan kabila Banu Umayya ya ci gaba da yaƙe-yaƙensa hatta fata lil muslimina Beirut har sai da ya bude wa musulmai Beirut Lebanon kenan wa Saida da Saida wa ma jawaza min qura Lebanon da duk abin da yake na kasashen Lebanon duk su suka bude kuma tun wannan buɗewan kake ganin har yanzu musulunci ne yake jagoranta a garin bai mutu ba za mu sake samun mawal Allah ta yin shi kamar akwai a gaba akwai sarana ce za mu tashi kan baffan annabi Abbas bin Abdul Muttalib Abbas baffan annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace hadal Abbas bin Abdul Muttalib annabi wata ne ya ganshi yace wannan Abbas ne dan Abdul Muttalib ajwadu quraishin kaffa duk quraisha babu wanda kai shi kyautar hannu wa awsaluha rahiman ba wanda kai sadar da zumunci baffan annabi ne shi dan wan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah ran ta shi zamu